Tirƙashi. Babawo ya kashe kawu na kowa, ma'ana dai mutuwar kawu na kowa bayan dukan da Babawo ya yi masa akan Zahra. A yanzu haka wata sabuwar cakwakiya ta barke a cikin shirin fim din wata shidan, inda a yanzu haka dai ku biyo ni domin ku ga wata badakala da take faruwa bayan Babawo ya daki kawu na kowa ya masa dukan dukan mutuwa, wanda har sai da ta kai kawu na kowa ya faɗi ƙasar gis. Ba iya shi kaɗai ba, da shi da ragowar yaransa da ya zo da su domin su kashe Zahra. A daidai lokacin da kawu na kowa ya gano Zahra bata mutu ba, a nan ne ya ɗebo yara suka zo asibiti domin kashe ta. To bayan zuwan yaran zuwa asibitin ne ran Babawo ya ɓaci ya musu shegen duka. Dan haka kuwa dai ku biyo ni a cikin wannan shiri domin ku ga wata badakalar cakwakiya da take faruwa duk dai a cikin shirin fim din wata shidan. Amma kafin mu tsunduma ga cikin shirin gadan-gadan kai tsaye, muna ga mai fara roƙon ku da idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Kawu na kowa dai a yanzu haka ran shi a hannun Allah bayan dukan da Babawo ya yi masa a cikin shirin fim ɗin wata shida, domin mun ga irin yadda ran Babawo ya ɓaci akan abin da sai kawu na kowa suka zo su shi da yaransa, inda Babawo ya dinga bin yaran ɗaya bayan ɗaya yana rigima da su kuma ya nemi musu dukan kawuka, lamarin da har sai da wasu suna iya mutuwa wasu kuma su iya suma. To bayan ya gama da su ne duka ya zo ya hambarar da kawu na kowa, inda dai a yanzu haka da nake faɗa muku wannan labari abin da ya faru a cikin shirin fim ɗin wata shida a nan shine ran kawu na kowa fa yanzu haka yana hannun Allah, zai iya mutuwa a koda yaushe sakamakon abin da Babawo ya masa, domin Babawo ya zage balaga shi ya masa shidanin dukan da kai ko maki tausayi sai ya tausaya mishi, domin da furfurar shi bai ji tausayinsa ba, kamar yadda shi ma baya tausayin Zahra da ya taho a kashe ta, da ya turo a kashe ta. Hakan ne yasa shi ma Babawo bai ji tausayinsa ba kwata-kwata, inda ya sa hannun shi yayi ta dukansa yayi ta dukan shi, duk da dai mutane ba su ga yadda ya dake shi ba, amma mun ga irin yadda ya hambarar da kawu na kowa, inda kawu na kowa ya je ya buge da gini kai tsaye ya faɗi ƙasa. To anan ne muke zargin abu ɗaya zuwa biyu zuwa uku ma. Abu na farko da muke zargi dai anan shine bayan Babawo ya hurgi da na kowa inda ya hada shi da gini, to anan muna zargin cewa ko dai zai iya mutuwa, idan kuma bai mutu ba zai iya suma, idan kuma bai suma ba to fa rayuwar shi za ta iya shiga kila wakala, zai iya zama a matsayin matacce kuma rayayye a koda yaushe zai iya mutuwa kenan. To wannan ita ce badakalar da muka ga ta faru a cikin shirin fim din wata shida. Dan haka mu jira sati mai zuwa domin mu ga yadda ƙarshen shirin fim din zai kasance a zango na kusan 6 ko na 5 ma. To dai mun gode sosai da ziyartar mu ma da kuka yi a cikin wannan kafa tamu mai albarka ta Sahiba Blogs TV. Sai dai kar ku manta ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taba alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Sahiba Blogs TV.